an samu kuɗi aure ake fara yi, wannan tabbas haka yake. Wanda kaɗai bai san wannan magana ya dan boko, galiban su ne ba su a magana aure. Ana samun kuɗi aure ake fara yi. Aure shine gaba dan mutum ya natsu. Ba yadda za a ka natsu ba ka da mata, ba zai yiwu ba. Ana ganewa ai, ba yadda za a yi mutum ya natsu ba ya da aure. Da zaran an samu kuɗi farko shine a fara aure. Me yasa? Saboda mutum ya natsu, hatta arzikin kafi jin daɗin tafiyar da shi idan kai aure. Jama'a muna gane wannan. Kuma ka je ka duba tarihi, babu mutumin da ya taba zuwa zai yi aure annabi ya hana shi saboda talauci, ba a taba samu ba. Abinda muke magana shine ƙare-ƙaren aure. Ana ganewa a lokacin da mutum bai samu istiqrari ba, mutum ya yi aure na da matarsa bai riga ya kama ƙasa ba, sai kuma ya ce zai ƙara aure, to kaga nan akwai abin dubawa. Amma dai yaro matashi yana fara kasuwa ya ɗan samu ɗan jari, to ya aure, kasuwar ta fi tafiya. Ko aiki ka fara da ka samu aikin gwamnati, farkon abin da za ka fara ka yi aure. Yanzu ka natsu kenan, ka zama mutum, yanzu kana ganin hanya ka saitu kenan, a samu a saita mutum. To yana yin aure, haba mala, duk abin da zai zo lafiya ai idan aka samu kuɗi ba aure sai ga mutum ya haukaci. Ana ganewa? Ku je ku duba abubuwa, sai ikama zuwa kulob, ku je ku ga abin da matasa suke yi. Shi samu a namu addini, da zaran ka samu abin da ka samu farko shine kai aure. Idan kai aure sai ku ci gaba da neman arziki kai da matan nan, tana haƙuri da kai, tana haƙuri da kai har ka kai inda ka kai. A nan gaba ɗaya da za a tambaye mu, to da yawa za ka samu ko dukanmu ko mafi yawanmu matanmu ba su san za mu kawo matsayin da muka kawo ba lokacin da suka aure mu, ko ba haka ba? Don haka matanmu da muke tare da su sai an rike amana. Kowa ya ƙoƙarin rike amanan matarsa, wadda ta haƙura ta aure ka lokacin kai ba wani bane, lokacin da baka da ko sisi, ta haƙura ta aure ka. Kowa bai yarda da kai ba a duniya, ita ko ta yarda da kai cewa kana da mustaqbal mushrik, kana da bright future. Ita kadai ta yi imani da kai, ta yadda, ta rungume ka. To yanzu tafiya ta yi tafiya, Allah ya sa kasuwa ta bunƙasa, ka samu mukami a ofis, ka zama babba, kai ma ka kama matan nan ka riƙe iya abin da kake iyawa, iya gwargwadon halinka. Allah ya ɗora ma kan daidai. To don haka ya jama'a, mun ji dai yana samun kuɗi aure yayi, shine karatu. Ida ba ku lura da wannan karatun ba. Abinda annabi ya fara gani a jikinsa alama, ya tambaye shi ya ce aure na yi.